ga waɗannan makiyaya a daidai wannan lokaci? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato abubuwa guda biyu ne. Na farko dama su waɗannan bayan Allah da suke cikin daji makiyaya suna buƙatar wanda zai koyar da su addini kuma ya fitar da su daga jahilcin da suke ciki. Me yasa? Wannan wajibi ne ya zama cewa duk adam ya san ubangijin shi ya bauta mishi. Na biyu, barnan nan da suka shiga ciki mun gane sababin rashin addini ne, ba wai addini ke ja barna ba, rashin shi. Daga wanda yake bai da addini yana shaye-shaye, yana sata yaɗe da duk ba haram ba da wurin shi don bai san Allah ba. Ashe muka ga cewa in an koya musu addini to wannan addini zai kange su daga wannan barna da suke yi. Me yasa muka ga misalin addini yana da ƙarfi kwarai da gaske wurin hana barna? Kasan nan ma Najeriya da ake magana in ka duba 1970 80 90 ba a samun wani ɗaya daga cikin waɗannan mutane kai ko daga arewa wanda ke gaban musulmi tun ɗaya tak ba a taɓa samu amurwa ba ya ɗauki makami ya tsare hanyar na sata. Sai daga baya da yake mutane sun yi nisa daga addini, talauci ya shigo, sai muka ga suka fara wannan abubuwa. Har yanzu ma za ka ga duk mai addini bai yin wannan sace-sace. Saboda haka har in ma su mu magani wannan al'amari to dole mu shiga ciki akwai musu addini. Za a yi cewa akwai sakaci daga bangaren malaman addinin musulunci kenan har suka kai ga matsayin da suke ciki su makiyayan? Ai malaman addini kamar ɗan sanda ne a gwamnati. Sakaci ne na hukuma domin koyar da al'umma da wannan shi malami kamar ɗan sanda ne, sai an biya shi. Waye zai shiga cikin daji in ba a biya shi ba? Ashe kenan ya zama wajibi hukuma ta kula da ilimin waɗannan mutane. Amma an yi da har na je ma hukumar kula da koyar da makiyaya, wato National Commission on Nomadic, ina je na samu suna da komai da tsari da komai. Abin da ba su da shi shine ba a ba su kuɗin da za su ɗauki malamai suna karantar da su. To kaga dole ya samu nakasi. To da yake kun gana da su waɗannan makiyaya da kuma shugabanninsu, kun yi musu bayanin irin yadda a yan shekarun nan yadda ake danganta ta'addanci, yadda suka yi kaurin suna akan matsalar sace-sace da kuma sata mutane da sauransu, me suka ce muku? Na farko ma akwai su wayanda suka zo taron sun zo ne su ce sun tuba, sun gane hanya ce mara kyau. Ko da yake mun ce kada a nuna su domin kuma tunan wanda ya tuba kamar wanda bai da laifi ne, saboda haka sun gane biya to. Sannan kuma mun gane cewa wannan satan nan ba wai su ana amfani da su ne kamar sojan ƙasa, amma akwai manya. Domin in sun sace saniya ko sun sace mutum, kuɗin ai wasu ake ba kuɗin, abin da ke zuwa wurin su bai bi 50,000, 30,000, 20,000 kawai ba. Ashe kenan ba su kaɗai bane, ana amfani da su ne don jahilcinsu da kuma talaucinsu. To ashe kenan in yi maganin jahilcinsu muka ba su ilimi, aka samu musu sana'a yadda za su yi, to insha Allah wannan abin zai bace. To kamar sauran waɗanda ba sa shiga cikin wannan al'amari na sace-sace da sauransu, me suka ce muku bayan wannan tambayi da kuma su? Wanda ba sa yi dama an ce wake ɗaya kan shi ne ɓata gari, wake ɗaya kan ɓata gari. To sun gane cewa a cikinsu akwai ɓata gari. To abin da suke ƙoƙarin yi shi ne za su haɗa kansu duk lokacin da suka samu wanda yake ɓata gari ne su nuna su inda za a kai su jami'an tsaro. Sai dai akwai wani abu da za a yi tambihi a kan da yake duk lokacin da ba addini da jahilci su kansu tsakanin su cin juna suke yi. Saboda kwan lokaci da an ga mutum da tun yi wadata sai a ji a kai karin shi a ce an ta'adda ne, sai a zo a kama shi. Su kuma kamar yadda suke akwai ɓata gari a cikinsu, haka nan cikin 'yan sanda akwai ɓata gari, sai haɗa baki da su a kama mai kuɗinsu ya zo ya biya kuɗin fansan kan shi a rabi. Saboda haka a cikinsu ma akwai masu nuna wanda ba su laifi don a yi amfani da su. Abu ne dai gashi nan kazantar ta kai ta kai, amma abin da muka ce musu su haɗa kansu. In akwai wani abu da suke so a samu kwamiti lajina wadda yake in an ga wani ɓata gari a kai wurin wannan lajina, ita za ta tantance kafin a kai wurin 'yan sanda. Sannan kuma duk wanda aka kama cikinsu su kai wurin wannan kwamiti din shi zai je ya fahimce shi daga wurin 'yan sanda.
domin an tura yan uwan shi zai iya yiwuwa kuma kamar yadda su ma suke satan kuɗi wurin fansa kuma a saci kuɗin su ma. To ina batun sauran makiyaya da ke sauran sassa arewacin Najeriya, domin wannan matsalar kusan ba ga ainihin makiyaya da ke hanyar Abuja zuwa Kaduna bane kawai. A dama wannan ai bismillah muka fara, bismillah, wato so mun tabi insha Allah. Muna son kowa ya bada gudun mu washe ta yanda za a yi muga an ilmantar da su, an yi musu kafafe inda za su samu suna karatu, sannan kuma a bi su gaba daya a koyar da su yanda za a yi yanayin zaman duniya da kuma yanayin addini, ba kuma wai nan kadai bane, dukkan su muke kokarin a bi su hankali insha Allah. To wannan tsari kuka kullo da shi ko gwamnati ce ta sa ku yi wani abu? Ita gwamnati abin da take so shine a yi sulhu tsakanin makiyaya da masu noma, tsakanin kabilu da fulani a yi sulhu. To wurin neman sulhun nan sai muka gane to ai wannan ba zai yi haka, shi wancan bai da ilimi talaka faƙiri, wancan na da ilimi da kuma dukiya, kuma faɗan su akan wani abu ne. Ashe wannan ma in baka ilmantar da shi ba, duk yadda kai wani sulhun nan a baki zai kare. Ashe ba za a iya samun sulhu ba sai an ilmantar da su. Shi yasa ma muke kiran gwamnati a yanzu wurin taimakon ilmantar da su, ita ma ta kawo nata gudunmuwa, ta kawo nata wato taimako, mu ga cewa wayannan su ma an dago da ilimin su da kuma arzikin su yanda za su zauna da mutanen su na mutane lafiya. To a ƙarshe dakta, kai batun cewa wannan sauran taɓi ne, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wadda kuka fara a wannan kar? Kwarai da gaske, su kansu yadda za ka ga suka yi marhaban da wannan abun suka ji daɗi. Wani abu da ba sani ba, mutanen nan suna cikin kunci da wahala a ƙasar nan. Misali ba muna can muna zaune kawai sai aka ce cikin biyu waɗanda suke zuwa cikin mota a tsayar da mota a ce in an gama fulani a saukar da shi ya ce criminal, haka suke fama. In sun shiga kasuwa inda akwai 'yan daba a ce bufulati ne a kashe, ana tsangwaman su a cikin ƙasa. Saboda ka su ba wanda ya wato taimaka musu kamar irin wannan taro da muka yi, kuma sun yi farin ciki da shi, kuma za su ba da haɗin kai bi iznillah. Allah saka.